A'a, Bilkisu. Mala Hashimu. Ya ne garin ya garin? Kwana biyu. Ayin lafiya? Kana ne? Wallahi lafiya lau. Allah sarki sarki. Yawan gurin ki da zo fa. Allah sarki. Kai, a kin ga lafiya lau wallahi ya garin. Kana nan? Wallahi da kin san alaji a kenan shi yasa ba ma zo ba yanzu ai ko ni ma gurin ki yayi ko ni. Allah sarki kuwa to san da dawo. Yayi ko ni gun gidan ta iya wani ga miki da Allah ya ce ki je na neman ki. Wa? Alhaji Nasiru kofin mazugal. Ba za ni ba. Ba za ki je ba? Ba za ni ba. To me zan je mai? Ba za ni ba. To ni ya zan gaya masa in naje. To je ka faɗa mai na ce ba za ni ba. Ina irin gidan mutumin nan ba zan iya ce masa ba za ki je ba. Ki san dai kalmar da za ki iya gaya ba za ni ba. Ba za ni ba. Bari na kira to shikenan. Allo assalamu alaikum Alhaji. Wallahi na zo ta ce ba za ta zo ba. Okay to miliyan 20 din da zaka bata kenan ni zaka ba kenan? Ka Alhaji to yi kenan. Tsayani za ni mu tafi.